daga naku Mudansir mai waka. Don neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka 091 64 77 40 73. Ai sauraro lafiya. Mun gode Ubangiji majiroko, ka kare sarkin Kwantagora, Alhaji Muhammadu Barau Sudan. Mun gode Ubangiji majiroko, ka kare sarkin Kwantagora, Alhaji Muhammadu Barau Sudan. Allah kai ne ka je mu roƙe ka, ka roƙa bawa ga mai baka. Allah ne shi kaɗai ne zai baka. Kirarin da nama da sunanka, da tsanin da nama da sunanka, da roƙon da na yau da girmanka, na kama kafa da manzanka. Gode Ubangiji majiroko, ka kare